Salamu kai ne kai raina, yarda da ni ne yo ya bandan Amina. Manzo Muhammadu begen kashi muke, ya rabbana gani, ya rabbana gani, ya rabbana gani, yarda mu gaishe da manzo. Aro da ban salati gunda hadan Amina, shi ya karbo mana sallamu sahaban annabina sayyidi abu al-qasim da ibrahim ya rabbana gani ya rabbana gani ya rabbana gani ya rabbana mu gaishe da manzo dai gaisuwa gunjila na dan umma har dan uwa da sace jani mai himma mujaddidi dini gurzo usmana Jabirin Musin Haji mai yabo ga manzo ya rabbana gani ya rabbana gani ya rabbana gani ya rabbana mu gaishe da manzo jama'a ku tsaya ku bude kunnuwanku ni yabo nake so zan yi wa annabinku fata na so nake da ni har da maku rabbana ya sa mu kalli Assalamu alayka da hadan Amina dai sallama ga kokwin barana so nake a amsa mini sallama na sannan a cika kokwin barada manzon ya rabbana gani ya rabbana gani ya rabbana gani ya rabbana mu gaishe da manzon jama'a ku nutsu manzo cikin ku kowa yana da sarki domin gidan ba a shigarsa sai da sarki sarki na zuciya har na jiki har na bakin ya rabbana gani ya rabbana gani ya rabbana gani ya rabbana mu gaishe da manzo abinda nake so manzo dan Amina ka yarda na ganka ko a so ko abaci na ma'ana na yoba farki na ga manzo ya rabbana gani ya rabbana gani ya rabbana gani ya rabbana mu gaishe da manzo so muke ka kalle mu yarda da manzo so muke ka yarda da mu yarda da manzo a fadar ka kai samu yarda da so ya sabu ya rabbana gani ya rabbana gani ya rabbana gani ya rabbana mu gaishe da manzo manzo na mijin a yarda da manzo kai ne kayo isra'i yarda da manzo dan san da kake wa a yarda da manzo ka tafa kan mu ka tafa kan mu ka tafa kan mu Shafi'u Alhaji Sh
ni kayone na ke numfashi nayi godiya ga rabbul arshi kai ne kayone na ke numfashi kaba dubaiwar yabo a gare shi ganin na yabo a gare shi mai gidan dadi annabar rahama mai gidan dadi annabar rahama ya sanadin kowa a halitta kai ne nan kayo mana gata ya sanadin kowa a halitta kai ne nan kayo mana gata kai ne nan ka rushe lata annabi kai ka rushe lata har unsa da manatan shima har unsa da manatan shima wata kura tana yin magana tana ta shaidar abin kauna na ga wata kura tana yin magana tana ta shaidar abin kauna na tace mai kiyo kar da ka zauna ka manjira ka je ka madina karbo karmar shahada kai ma ka karbo karmar shahada kai ma sahibin taji uban al'umma annabi kazo da babbar kalma sahibin taji uban al'umma annabi kazo da babbar kalma ya masanin dukkan al'umma masanin dukkan al'umma mun yarda da kai da wannan kalma mun yarda da kai da wannan kalma annabi kai ne a dan kasa da sama kai ne ka zarce kowa girma annabi kai ne a dan kasa da sama kai ne ka zarce kowa girma kai ne ka fara furta sallama kai ne ka fara furta sallama abi ka adace a samu salama abi ka adace a samu salama ya na gaban dukkan mai sallah kai ne ka karbo wannan sallah ya na gaban dukkan mai sallah kai ne ka karbo wannan sallah kai ne ka je har fadar Allah kai ne ka je har fadar Allah ka karbo sallah don al'umma ka karbo sallah don al'umma ya dan adam uban al-qasim kai ne hasken banu hashim ya dan adam uban al-qasim kai ne hasken banu hashim babarkayya da ibrahim babarkayya da ibrahim ka azurta mu da kaunar mu ma azurta mu da kaunar mu ma aba adadi
sa shugaba mai gidan dadi wanda shine Allah yake gadi ya maganin masifu annabi da kai na dogara ya maganin masifu annabi Ina kuma gode ma kai ne ka ba mu annabi mai girma ya rabbana ka kara min azama zanyo ya bar rasul abin nema da shi na dogara ya maganin masifu annabi ne da kai Assalamu alayka Rasulallah Dan ganan ka ne ni Abdullah Na hasana daina zubar kwalla Na fake da kai manzan Allah da kai na dogara Ya maganin masifu annabi ne da kai na dogara ganin kowa sai kai manzo ga matsaloli sun